محمد صلى الله عليه وسلم yan uwa yayaye na da jikoki na yan uwa na makaranta alqur'ani da malamai na da suke alqalanci ina gaishe da kowa kuma Allah ya saka mu kowa da alkhairi ina matakan farin ciki a koshin rantsin cikai na a irin wannan wuri kaman yanda malamin ya bayani cewa mu tsofaffin yan musabaka ne to haka koyaushe nake fatan in kasance koshi tare da yan musabaka har ƙarshen rayuwata lokaci akan maganar da aka yi na wannan makaranta na qira'at wani ma daliba ce a nan makarantar gaskiya kuma Allah ya saka malam ya huza da alkhairi zan manta da shi ba har iyaka rayuwata saboda kamar haka din nan yana nake zuwa kallon musabaka akan ce in sa albarka in yi karatu sai ji ina kokarin dan yi kira a dan wanda na sani a baya sai na fito sai ce min ki shiga makaranta man na sani to malam ai abubuwa sun yawa gashi ina master ban gama ba abubuwa sun yawa sai ce ba komai ki kamanta dai ya matsa min dai malam har naje na sai form na sai naje na danko perform din a gida ban sake dawowa ta kan shi ba shekara ta sake zagawa malam yace mun bo mu ganki mana ta ai malam ina koyarwa teaching wane ne yace ki dai zo shekara ta biyu kenan fa ana ukun muka sake haduwa ce ba ki zo mana ta ai kai ce ba komai ki zo biyan da ki dan yi koya ne kika dan zo ko da so dai a sati kika samu da kika samu haka dan samu na fada kuma alhamdulillahi na dan fara amma gaskiya ban san inda aka dosa ba sai da na shigo wannan makarantar kuma ina tabbatar muku har tun da na shigo ban san ma me sha dibiya ba amma yanzu sanadiyan makarantar da ne alhamdulillah shekara biyu da muka yi diploma bai isa a ce lalle ka san amma za a dora ka a hanya duk abin da ya kamata ai za a yi da haka duk abin da kuka ga ina yi na qira'at din nan da na yi su kamar guda goma haka gaskiya sanadiyan shi makarantar nan ne kuma Allah ya saka mana huzur alkhairi duk sanda kuma na bada darasi na san yana da kamasho a ciki da haka ku dage ku shigo kar ku yi kasa a gwiwa za a dora ku a hanya kuma ku ci gaba da bahas haka qur'ani ke haka mutuna ma ba za ka gama ba ko yanzu zaman nan ma mun karu to da haka dai nake ba ku shawara ni ma dai da haka na fara da girma na ma da komai haka nan na fara Allah ba ku ikon kwararowa ku shiga ku sha karatu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ai sai dai kamar anan mun ta fada ta ce cikin dalibai ne har yanzu